Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, ni ne Baffa Mai Sabuwa, mai channel ɗin Mai Sabuwa Official, wadda na buɗe wannan channel ne domin ɗaura waƙoƙi na irin na soyayya da na biki da ma kuma har na fi sallah ma gaba ɗaya. Ina yi mana fatan alkhairi, kuma alƙaran da yake cikin wannan wata na Ramadana Allah ya haɗa mu da shi ya kuma tsare mu da dukkanin sharrika. Duk da dai watan ta kusan yi mana bankwana, amma dai abubuwan da muka yi na alkhairi Allah ya karbi ibadunmu, kuma Allah ya sa muna daga cikin yantattun wannan watan da yake yantarwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina baiwa masoya haƙuri kasancewar channel ɗin na Mai Sabuwa Official na buɗe shi na ɗaura waƙoƙi guda 2 hakan nan ba ku ƙara gani ba, kun ji shiru. Amma muna nan muna kan shirye-shirye, kawai dai wato yanayi ne irin na rayuwa. Saboda idan kuka duba channel ɗin namu dama mun buɗe shi ne kawai don muna yi muku waƙoƙi ne, kuma komai sai Allah ya yi ne dama. Amma dai ina ƙara ba masoya haƙuri, domin akwai albums guda 2 wadda ma na so na cire nan gaba kaɗan idan Allah ya yarda. Daga cikin album ɗin akwai album ɗin akan sanki ne, wadda insha Allahu za ku ga sunayen waƙoƙi guda 10 wadda suke cikin album ɗin akan sanki ne. Album ɗin akan sanki ne zai koya mana yadda ake haƙuri yayin da masoyi ya rasa abar da yake so. Sannan kuma album ɗin akan sanki ne ya ƙunshi waƙoƙi kamar na soyayya da biki da ma dai kuma dai sauran wasu waƙoƙi dai na nanaye. Kuma ina godiya ga masoya, sannan dan Allah ku ci gaba da biyo mu a wannan channel din namu mai suna Mai Sabuwa Official, sannan ku yi mana subscribing kuma ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda idan muka ɗaura za ku samu saƙon mu cikin gaggawa. Na gode, ni ne naku Baffa Mai Sabuwa.